ga mutumin kirki ya kama musu Arewa 24 a gidan suna ta kallon wannan hip hop. Yanzu ta inda za ku gane mun ce Arewa 24 din nan ba yahudiyar gidan talabijin ne, mutane sun musa. Ko kun san yanzu duk gidajen talabijin din nan yanzu a Ramadan din nan sun kakkarbi tafsiran mutane suna sakawa ana biyan su, amma Arewa 24 ko kwaɗe ta ki ta karba. Duk program ɗinsu gaba ɗaya babu tafsiri. Wallahi tallahi alaramma duk program ɗinsu kaf tun daga safa har dare ba tafsiri ko kwaya ɗaya, amma su tauraruwa suna yi, su wane ne suna sakawa, wanda su ma suna sa fina-finan Hausa da waye-waye ɗin duka suna sa tafsiri yanzu a Ramadan. Amma wallahi Arewa 24 da ke ba yahudiya ce, gidan talabijin ɗin Amerika ne, na rantse da Allah ko tafsiri kwaya ɗaya sun ƙi su karɓa.